Yara yara. Na'am na'am. Menene wannan? Tauraro. Me tauraro ke nunawa? Jumla. Za mu zo mu gina jumla. Jumla. Suna rafin. Sautinsa. Suna rafin. Sautinsa. Suna rafin. Sautinsa. Ni a markaɗe su. Suna rafin. Sautinsa. Suna rafin. Sautinsa. Na a markaɗe su. Suna rafin. Sautinsa. Suna rafin. Sautinsa. Na a markaɗe su. Suna rafin. Sautinsa. Suna rafin. Sautinsa. Suna rafin. Sautinsa. A markaɗe su. Suna rafin. Sautinsa. Suna rafin. Sautinsa. A markaɗe su. Suna rafin. Sautinsa. Suna rafin. Sautinsa. A markaɗe su. Suna rafin. Sautinsa. Suna rafin. Sautinsa. A markaɗe su. Kujera. Ai, yana kan kujera. Adado. Ni iya.